Azad TV duniyar nishadi kada ku manta ku danna subscribing ku danna alamar kararrawa. Yau da wa muke tare? A ba mu hafi sallah. Ok, a cikin wannan halin rayuwar ne za a ba ku hafi sallah? Ko mu tare tarzoma. Ok, yau ma tukunna su wane ne za su ba ku hafi sallah? La ƴan uwan mu Hausawa. Ba zai yiwu ba. Ƙarya kuke wallahi. Ai rashin hankali. Ko mu tare tarzoma. Su a Kaduna babu wanda zai ba ku hafi sallah? Kai muke jira. Ku tsaya DJ Ebi ku ya zo ya ba ku hafi sallah ku. Diesel fa shi ku ya zo ya ba ku hafi sallah ku. Ke ba wanda ya zo ya ba ku hafi sallah? Waɗannan mutanen abin da ya fi kawai ina ganin a sallame su. Kai ku buga mun yau bikin na sallah ne. Azad TV duniyar nishadi kada ku manta ku danna subscribing ku danna alamar kararrawa.